ina son ki ne. Na ce ni ko ba na son ka soyayya dole ne. Dan Allah dan Allah. Bibiyar rayuwata. Dan Allah dan Allah. Ba na son ka ba na son dan Allah na ce dan Allah. Dan Allah dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Wallahi. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Wanda ce ka rufe da ni. Dan Allah. So ne sanadin kuka na yau kin mini nisa, wai ina gangan ki magana. Ku da garin ku da nisa, ni ba zai mini nisa ba, ko kina da makusa, ni ba zan ga makusar ba, sun ki. Lafiya? Lafiya lau. Ya gida? Ina za ka ne na ganka da jaka ne haka? Wallahi ni karan kaina ban san inda zan je. Amma lafiya ko? Allah. Wallahi. Kaje wannan sakon dan Allah ki ba ma Ramlan. Duk abin da ke ciki za ka san. Dan Allah ki Kim ƙasa mana ki karanta ki za ki san waye. Ban san sunan ta ba ne mata lakabi da gimbiya. A wannan daren na kwana tunanin sarauniya. A rana ta biyu da safe bayan karin kumallo na fito. Ya haƙuri Ramlat, na kasa nusar da zuciya na irin soyayyar da nake yi miki. But you know, I cannot forsake you because you are the treasure of my life, my daydream. Your love to me is uncountable because I'm just a constable in your presence. Ban yi hakan don na ɓata maki rai ba. Zuciyata a kodayaushe tana buƙatar ganin farin cikin ki. How I wish you will be equal. Ki haƙuri idan tare ki da nai ya ɓata maki rai, amma ina so ki sani ina maki soyayyen da uwa take yi ma ɗanta. Haka zalika ina maki fatan alkhairi da kuma nasara a duk wani abu da kika sa. You are my proud Ramlat. Zuciyar da ta saba da farin ciki ba zan zama sanadiyan sa ta bakin ciki ba. If love is crime, I believe and I see now. Ya zama dole na nisanta da ke matuƙar hakan zai sa ki farin ciki. Na ga hawaye a idanuwanki a sanda na tarinki. Ba zan so na ƙara zama sanadiyar zubar da hawayenki ba. Ki kuka Ramlat. Ki kuka mai yawa Ramlat. Idan hawaye su ne hanyar da za mu iya mika saƙonni, ki kuka Ramlat. Na san za ki neme ni Ramlat domin soyayya ta gaskiya ce a gare ki. Sai dai a wannan lokacin ni kaina ban san a wani duniya nike ba. Da wannan nike ce maki na bar ki lafiya. Inda rabon za mu sake haɗuwa da ke a wata duniya Ramlat. Ki kula da kanki kuma ki daina shan kayan sanyi da yawa. Sannan ki rika cin abinci akan lokaci. Bayan haka ki rika sa turare mai kamshi. Ki yi dariya da farin ciki mai yawa. Sannan ina mai roƙonki ko so ɗaya ne ki ce kina so don Allah.